kamar yadda na muku bayani ku yi hakuri yau na latti ko na ce a rika fitowa karfe 7 na safe na fito 11 to sai kun yi hakuri kun san yanayin malinta yadda take bare mu mun ce za mu fidda namu tsarin malintan ne shi yasa na buɗe wato yaƙi da jahilci yaƙi da jahilci so nake mu kori duk wata makaranta da ke duniya mu yaƙe ta da ilimi mai ƙarfi mai yawa shi yasa na girgiro na makaranta na zaɓo ku yawa ito ya isa kuna ji da kyau ku zan yi bayani akan menene yaƙi da jahilci kuna ji ko mata da maza to yaƙi da jahilci wani abu ne wanda ake ce ma me ma ake ce mishi da turancin Najeriya a ƙara koyon karatu yawa a jaddada karatu shi ne yaƙi da jahilci da turanci kenan ko ba wannan ba Hausa ne ba Hausa ce ko to kai me da kawai sai mun ta karatu daban ga ilimin daban zan fasara muku yaƙi da jahilci a Hausance a fasarance zan muku bayanin shi wato description ko yawa ya yi daidai a taba to yaƙi da jahilci ma ba ɗaya ne idan aka ce yaƙi kowa san ya ake yaƙi kowa na kallon fina-finai na turanci da na Hausa da na larabci to yaƙi ya shafi abinda za ka yabi makamai wato bindiga kenan ko duwatsu ko kuma korori ko sanduna ko itace idan aka ce jahilci wato shine rashin sani ko ba haka bane to shi yaƙi da jahilci idan aka ce yaƙi da jahilci wato mu yanzu za mu fara ne ko ba haka ba tun da yau ne karatun mu na farko kowa ya rijista yana dubu goma ina na kai kudin ina na kai kudin gida yawa oya go yawa kowa ya fahimta ko? to mu dawo cikin karatu yaƙi da jahilci dole sai mun jajirce wato mun haɗa kuɗaɗe manya-manya wanda za mu yaƙi jahilci duniya ba ta gane ba idan aka ce jahilci kawai gaskiya jahilci bala'i ne jahilci mugu ne wato jahilci da kake gani mutum ne fa kuma wani abu ne mutum ne kai kuma an ce ba a ganin shi na nake da kakariya ne mutum ne jahilci ba a ganin shi wato katon mutum ne yana cikin daji ya fi girman dutsen gudu girma jahilci to shi ne malaman duniya sun taru sun kasa yaƙi da shi shi ne na ce to tun na ji na gani tun da na fito wato bangaren da ya shafi aljanu to na san waye jahilci dole sai na yaƙe shi shi da ce zan kafa wannan makaranta na fara da ku na tabbata nan gaba sai na samu mutane da suka fi mutum miliyan 100 yawa to yanzu shawara ita ce da na kawo za mu rika tara kuɗi duk sati naira 1000 kuma ana badawa wato muna siyan makamai muna siyan gorori hadduna akwai lokaci ɗaya da za mu cire mu je mu yaƙi jahilci za mu tattara mu je mu yaƙi jahilci sai mun gama kashe shi ya mutu ya bar doron ƙasa ya ta faru yawa to ni zan je bare amma to kudin ku ne ko na ya kamata a ce malami na cin abinci ko tsaya da yunwa tsaya da yunwa ko ko ci abinci madalla yawa na kwana da na kara wuri kwanan nan da ala fama da talauci jahilci zai kashe mu ba kwanan yaƙi da shi ba to
ni mutum ne mai saurin cin abinci dole ina yawo da fula na shayi ina yawo da abinci na ga kuma kwai a ciki ko ba haka ba yawwa moya go yawwa to yanzu kun gane da zamu da zahiri ko kun gamsu kun gamsu to zan fara sallama maza Malam, a fara sallama mata mana. ba me tambaya Akwai. me ya tsaye Malam me sunan itace da turanci? yawa itace da turanci mana yake da zahirci shine zabu kin gane ko an fahimta an fahimta Zabu. yawa Zabu. ku ya kuri ku ya gani Zabu. ku ya gani na manta ban yi Malam, tojin ba ina da tambaya. kuma na koyi da tojin ya kuri Sorry, yawa na zauna Malam ina da tambaya ne. to Ni tambaya ta an ce shi jahilcin ya kai girman dutsen Uhud ko? wani kuwa To shi bai da 'ya'ya shi kadai ne? kai jahilci guda ɗaya ne a duniya Wani wanda ce ma jahilci na da yaya ya yi ka yawa ya yi ka wanda ce ma jahilci na da yaya jahilci guda ɗaya ne kato yana nan sai mun yaƙe shi za mu tara kuɗi manya-manya hello ina bukatar igiya katuwa wanda za ta kai girman abin kuza to shi ke nan babu damuwa igiya ce na ba da cigiya Wanda za a daura jahilci. wanda za mu daura jahilci mu yaƙe shi kun gane ko to alhamdulillah babu wani mai tambaya kuma wanda wannan to mai tambayar Malam bai sunan bishiya da turanci. kai turancin yaƙi da jahilci ko ko turancin Najeriya Turancin yaƙi da jahilci. kai sai ka tuna min da wani tarihi na can baya mutanen da wato bishiya da kake gani ta samu tarihi yaƙi da jahilci muna ce mata bashu kwarai kuwa bashu idan ban manta ba zamanin samudawa ina da wani tafi da na rubuta na karanta shi sosai bayan na rubuta sai na gano akwai wani basamudi kato dogo ka san nisan daga Najeriya zuwa Nijar kowa san da kisa ko kwana nawa ke yi Akalla in ka tai da abun hawa mara gudu kana iya kwana 5. idan kuma za ka shafe ba Idan za ka tai a ƙasa kana iya yin wata 3. wata uku alhamdulillah moya ko yawa wani na gaya maka wannan ba samu da yake baka labari saboda tsabar tsawo da tsabar cewa ya kai ba samu ne yana da tsawo yana da girma wato idan ya taku daya kai idan sai ya kushe da kuka inda suna da wani tarihi idan ya taku daya wannan ba samu ne sai ya wuce Nijar dole sai ya kara jawo kafa shi ɗaya baya ya dawo sannan sai ya sauke mutane haka yake cakko mutane daga Najeriya ba ruwansu da mota babu ba ruwan shi da mota sai dai ya cakko mutane daga Najeriya ya ta kuɗe ya tube su a Nijar kun gane ko to wannan ma shi ma karatu ne daban da za yi shi to shi kenan tambaya uku ta kare daga yau maza iya bari su wuce tukuna za ku iya wucewa na sadabe ku sai Allah kai mu yawa Ba wata matsala dai. Saboda aikin gida ma. Ba gara matan malam su fara tafiya. kai ma za akwai bincike a tsakanin mu ba ma da ji bane yi Ina kara maka rama. ko Kaga mata ne ba. ko yawa wace ce mai tambaya ina ko da take da tambaya ma kan wankan janaba
ina kan me ina son tambaye ka me sunan jaki da turanci. jaki turan jaki da jahilci jakku jakku yawa kuma wanda take da tambaya akan fyaɗe tambaya akan fyaɗe Gaskiya nawa ba haka ba ne. Nawa ina son gane wani abu ne. Sunan gaba da baya da su ya ake gaba da baya to gaba da baya ya shafi bangare daban-daban gaba da baya akwai na mata gaba da baya akwai na tafiya wani a ciki gaskiya na tafiya ne duk da na mazan ma. to shi kenan za ki kwana a nan kun san miki manyan bayani zauna kefa me tambaye ki Ya sunan shinkafa da turanci. shinkafa shinku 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 Ina da tambaya. kin yi tambaye ki ta isa kefa ko ke ma kin yi da to abin da nake so da ku shine za ku tashi ku wuce ne ku ce sai an tafi yawa Sai gobe ma. yawa sai ma tashi ku ce Haka ni? Ni zan zauna. yanzu za mu je za mu ji bayani akan gaba da baya